Game Change ko mu ce Shugaba ɗaya ne daga cikin babban fim na babban jarumi Ramcharan, wanda wannan fim ɗin a yau muke sa ran insha Allahu Sultan zai saki wannan fim ɗin tare da wani fim mai suna Kururuwa, tare da fina-finai zafafa masu kyau kamar waɗannan kenan. A inda dai idan kuna bibiyan mu a cikin wannan channel, sa'annan mu dukkanin mai buƙatar wani fim mai kyau sosai ba ɗan kaɗan ba, kuma wanda yake sha'awar kallon Indiya amma kuma bai san wani fim zai kalla ba, ga number wayar mu ko ya tuntuɓe mu a YouTube ko ya tuntuɓe mu a WhatsApp ko kuma dai Telegram. Wannan shafukan guda biyu su ne shafukan da muke magana, musamman a WhatsApp za mu magana, a Telegram kuma za mu tura fim ɗinka. Za mu ɗauka kaɗan daga cikin abubuwan da za su iya faruwa a wannan fim suna Game Change. Ramcharan dai tun bayan fim ɗin Raya Gefe bai ƙara yin wani fim ba, sai a halin yanzu ta shekara 2025. Wannan fim ɗin nashi ya ci kuɗaɗe masu ɗimbin yawa sosai ba ɗan kaɗan ba, fiye da yanda fina-finan shi a baya suka ci wannan kuɗaɗe. Amma wannan fim ana sa rai cewa zai kasuwa sosai ba ɗan kaɗan ba, sa'annan fim ne wanda yake da salo-salo daban-daban. Kana jin sunan fim ɗin ka san dole fim ɗin yana da salo. Game Change wato canjin wasa kenan. Wato Ramcharan dai ya fito ne a manomi, sa'annan ya dawo shugaba, sa'annan ya yi abubuwa da dama a cikin wannan fim ɗin, wanda na so a ce ko in ce kuna so kalli irin fina-finai na manyan jarumai. Akwai su Birjik, akwai su fim ɗin NTR, Pushpa, like da sauransu sosai, fina-finai masu kyau wanda duk mai buƙata zai iya mana magana. A duk sati Sultan na sakin fina-finai masu matuƙar kyau tare da series wanda ke fassarawa na Squid Game mai suna Mutuwa, Shegaggo, Ceton Rai da dai sauransu. Yana canjawa kowane episode suna daban-daban, kowanne yana sa mai sunan da ya kamata a ce an sa mai. Wannan satin waɗannan su ne manyan fina-finan da za su fita ga duk mai buƙata, musamman wanda suke Algeria, Libya, like sauran garuruwan, musamman wanda suke jin harshen Hausa. Kai kana China ne, inda kana jin harshen Hausa, kana sha'awar kallon Indiya, yin magana a WhatsApp, kai magana a Telegram domin ka biya kuɗi ƙanƙani ko group ko mutum guda ɗaya ko biyu, duk wanda kake buƙata.